Idan kana son cikawa da imani, kana son mutuwa cikin salama, kana son lokacin da mala'iku suka zo ɗaukar ranka su ce maka salamun alaikum bima sabartum, kana so ka ji mala'iku suna ce maka ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, kana so ka ji kana faɗa wa mutane ku yi gaggawa ku je wa kai ni ku binne ni, to ga wannan addu'an ka lizimce ta a duk lokacin da kai sujjada. Kar ka yadda ka ɗago daga sujjada ba kai wannan addu'ar ba. Wace addu'a ce? Allahumma inni as'aluka husnul khatima. Allahumma inni as'aluka husnul khatima. Wallahi wannan ba karamar addu'a ba ce, saboda duk ayyukan da kake a duniyan nan, wani yana iya fara aiki yayi ta aikin kwarai sai ya zo mutuwa sai ya mummunan ƙarshe. Wani yana za a gan shi kamar mutumin kirki, amma sai ya zo mutuwa sai abubuwa su rikice masa. So ɗaya ake mutuwa kuma ba a ƙara dawowa. In kana so ka cika da imani, ka kwanta a cikin kabari, ka samu nutsuwa, a ringa koro maka abubuwan aljanna, ka ringa fatan ina ma ƙiyama ta tashi ka je ka shiga aljanna, ka ringa fatan ina ma tun da ka mutu. To wallahi ka lazimci wannan addu'ar. Allahumma inni as'aluka husnul khatima. Ba farkon ba, ƙarshen. Ba farko ake dubawa ba, ƙarshen